duk wanda ya sake mun magana ya ce mun in yi aure, ni barin Najeriya zan yi in koma can gari na Maiduguri. Najeriya nan ya ishe ni. In na koma Maiduguri babu wanda zai sake dame ni. Sai a Najeriya ne za ku gani mutane suna dama mutum akan aure. Idan na bar Najeriya na koma Maiduguri, to sai in ga wa zai sake damuna da yin aure. Abin da yake damuna ma yake sani ina tsoro. Mazan mu musamman mu 'yan arewa, musamman saki yayi yawa. Why? Saki yayi yawa. Do you mind you say you love? Imagine zaka rabu da ita. Okay, fine, ka rabu da ita ma it's okay. Ka bar ta mana, amma sai ka je kuma waje kana bata sunanta kaman right from the beginning ba da daɗi kuka fara ba. Maza, you people are annoying sometimes. You people, I'm sick and tired of you guys.